matashin Abdullatif Salahuddin da ke sana'ar waƙa ɗan asalin unguwar Brigade a nan Kano ya shiga hannun 'yan sanda ne bayan da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa a kansa. Yadda yake fita ƙauyukan Kano har ma da cikin birni yana satar babura ta hanyar yin amfani da dabaru wanda daga nan shi kenan zai awon gaba da babur ɗin mutum. To sai dai a lokacin da dubinsa ta cika ya shaida cewa iya kaifin basirar waƙa yana da ita, to amma shi kansa azalce ta afka masa ya shiga satar babura, amma fa a cewarsa. Me sunanka? Sunana Abdullatif Salahuddin. Shekarunka nawa? 29. A ina kake da zama? Ina da zama a nan Brigade. To me sana'anka? Ina harkar waƙa sannan kuma ina harkar sata. Sata kuma? To farko waƙar wace iri kake yi? Waƙar ina ta siyasa, ta soyayya da dai sauransu na biki hakan nan. To dan yi mana waƙar soyayya da kake ta bikin, dan rero mana muji. Ina zan ganki, wayyo ina zan ganki a bar gani, zuciya ta kamo da ƙaunar kikin shiga raina a bar gani, yar fara kyakkyawa. Mai saurare na buɗe kunne ji labarina. Farkon labarin na fito zana gurin aikina. Sai na ɗauki jakana sannan na je gurin ummana. Bayan mun gaisa Abdul ta yi mini kallon ƙauna. Da na zo kan jakshin zan hau na ko dangina. Da na tsaye da direban sai na gano bebi gefena. Ku jiyo labarin mu uku ne ku jiyo dangina. To kai kaman kana da basira a waƙana, amma yanzu me kai aka kamo ka? Ranka da dai sata ne aka kamo ni. Na? Sata. Satar me? Babur. Babura guda nawa? Aƙalla sun fi guda 10. Aƙalla sun fi 10. To ba mu labari wani dabara kake satar babur din? Dabaran farko dai da nake yi, misali in na tashi yanzu zan je kasuwar ƙauye. Idan na je kasuwar, a 'yan acaban ma sai mun dubi ido saboda ba kowa muke ɗauka ba, saboda akwai wanda ma kana kallon fuskar sama ka san wannan zaka mutu ma ba zai baka ba, dan duk dabarar da zaka yi ma ba za ta haushi ba. To akwai wanda kuma kana kallon fuskar sa dama ka san zai baka. Idan na shiga kasuwa bayan na tarna acaba sai ce mai to za ka yi ni anguwan mu, sai mai kwatancen wata anguwa. Bayan mun je sai nuna masa gida irin na bogi haka, sai ce mai to ga gidanmu nan. Daga nan zan iya ɗaukan kuɗin aike shi da wannan kasuwa, ni kuma zai ga shiga na wannan gidan. A yayin da shi ya riga da ya juya ni kuma zan fito. Dama already a wannan gurin na ɗan ɓoye wasu kaya na haka wanda zan canja hakan nan. To kafin ya dawo na riga da na yi canjin kayan na sa wasu, zai zo ya tarar da ni a wannan ƙofar gidan ina tsaye. Da ya zo ka dawo shikenan, sai ya ɗauke ni sai mu fara tafiya mu shiga cikin kasuwan again, dan yawo da shi dai guraren da idan na nuna mai dole zai yarda da ni. Daga wannan guraren sai ce mai to na farko za ka ɗauke ni za ka kai ni ofis ɗinmu. Wani zai tambaya wani ofis ne, sai ce mai police station. Wani kuma ba zai tambaya ba, kawai dai kallon da zai mu wani kawai da dama da ya gani zai ce ni na yi kallon ma'aikaci dama. Shi kenan na ɗauke shi muna cikin tafiya sai in kama waya dai ba gara ba galili ni kaɗai ta waya. In yi waya ta nan can sai ce mai kai ba ma ofis za mu je ba, ina da wani muhimmancin aiki da za mu je yanzu haka, amma mafi akasari yanzu kai ni kaman anguwa kaza ko ƙauye kaza. In ya ɗauke ni muka je gurin, a nan shi zan iya bashi, in waya biyu na tafi da shi zan iya bashi waya ɗaya, shi wannan na aika kenan. Sai nuna mai wata lamba, ce mai to wannan lambar da Allah za a iya kira, ko ce mai lambar wani osin mu ne ko makamancin su ko DPO haka. Ce mai in an kira Allah ka ɗaga, kuma duk abin da aka gaya ma an ka zo sai ka gaya mu. Duk abin da aka gaya ma an ka zo sai ka gaya mu. Shi kuma sai ka ɗama shi ya tafi. Idan ya tafi bayan na bashi wannan kuɗin kenan, zai je siyo abinci na ci da irin lemo haka da biredi. Kafin ya dawo ni kuma zan kira wannan layin da na gaya masa na ce za a kira ɗin, ni zan kira shi sai in tambaye shi da Allah ina wani, sai ce mu ai wannan nan yana makaranta waje kaza da alama wani aiki zai yi. Sai ce mai to da Allah ka je ka ce masa wani kaza ne ke kiransa, ko wani aboki makamanci haka zan kira. Idan ya zo sai ce ai an kira ka, sai ce ina san dama za a kira ni ai. Sai in sake aikansa still ya je siyo min kati. Kan ya dawo still ya ƙara kiransa, sai in ce masa to da Allah idan ka koma gurin wanan nan ka ce masa da Allah ina nan daidai anguwa kaza ina jiransa, da Allah ya zo ya same ni.
saboda magana wannan kuɗi da muka yi ya zo ya karɓa da Allah. Ƙarshe me kake musu? A ƙarshe ba guba ba komai, kawai tsantsan basiran ne ce to ɗan jira na nan barin jan dawo. A yayin da ni na cinye abinci na, shi kuma kafin ya fara cin nasa bayan ya dawo kenan, kaga zai kama cin nasa. Yana cikin cin abincin kuma kaga ba hali in ce masa ya bari ya ɗauke ni, sai in ce masa ɗan bani makullin da Allah barin je na da yanzu. In ka tafi shi kenan. To a takaice irin wannan dabaru da kake yi kake satar kayan mutane, ka saci babura sun kai guda nawa? Gaskiya sun fi 10. Gaskiya fa. Gaskiya na gaya To ma. akan in ka je aya kake gabatar da kanka kan cewa kai waye? In na je gurin masu saya da ke akwai muna da mutanen da suke saya yau da gobe. Kan cewa kai su ba su baburan da kake karɓar haya kake ɗauka su. A matsayin me kake gabatar? Ina fito musu ni a ɗan sanda ne. Ɗan sanda. Ɗanwa? Ɗan sanda. To kai din ɗan sanda ne? Ni ba ɗan sanda bane. To me yasa kake fitowa ɗan sanda? Ba ɗan sanda ba. Ni ba ɗan sanda bane kawai. To kai baka tsoron 'yan sanda su kama ka? A ranka dai da ina tsoro sosai ma. To yanzu gashi ka zo hannu. Wane kai shekara nawa kana aikata wannan aika-aika? Gaskiya ban daɗe ina yi ba don kwata-kwata ma wannan na fara shi ban daɗe. To me kai ka sha'awar ka zama ɗan sanda na bogi baka kira wani jami'in tsaron ko wani ba? Me yasa ka nemi ka zama ɗan sanda? Ranka ya daɗe. Kake gabatar da kanka a ɗan sanda, me yasa? Kawai ni ɗin da na ɗan yi sha'awar aikin kuma daga baya da na zo Allah bai nasara ba kuma. To ai ba a ɗaukar irin ka marasa tarbiyya ko in ce barayi irin ka. Gaskiya ne. Ko ta da dama da kake na wannan abu? Gaskiya a lokacin da nake yi da farko ban taɓa fuskantar irin wannan ba. Me kake yi da kuɗin? Gaskiya ina da iyali kuma ina da 'yan uwa iyayena da ke mahaifiyata ce ko ta rage ban da mahaifi. To sai dai ɗaya daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da bayan ɗan acaɓan da yawa dabaru har ya ƙwace masa babur ɗin a nan Kano ya bayyana cewa ya gode wa Allah yadda ya tsallake rijiya da baya. Menene sunanka? Abba Bala. A ina kake da zama? Zangon Jalabi. Shekarunka nawa? 22. To ga ka ba mu labari me ya faru da kai ne da wancan ɓarawon? To da na wara ɗauko shi da karano na tura shi yake can kashi bin kure da sanye da rigar police da hula yake can kashi. Muka kama za ka yi bin kure da shi yake can jiya su masa lemo da biredi kwaya biyu lemo da biredin su kwaya ɗaya na kai masa a cikin makaranta da muka tashi da aikin fito. To muka fito yau da rai ɗauke mashin din shi ya bullo shi yo arewa to shi ke tafi ki dan mun ƙara samun shi ba sai wani rana ta ki wani rana. Ya kaji da ya ɗauke babur ɗin ya tafi da shi? Oyo Allah ranka ne da giya ma yana kwana asibiti. Yana kwana asibiti. Akan me? Wannan abun da ya riga ya karɓi wannan mashin ni kaina ban san halin nake ciki ba. Saboda me? Auto ba na ba. To kai me kai ka kaje ka ɗauke kayan da ba naka ba har ka bashi? Yauwa kayan da ba na ba ya ɗauka saboda kowa ma zai iya da akan cewar na shi police ne. Ai da ke nuna kina har rantsuwa ki ga Allah da ya halice shi. Shi ba azzalimi bane. To yanzu wannan ai ba hular police ba ce ba ga dai an kwafi abubuwan bane. Ranka dai ban sani wani. Baka sani ba? Yayi. To amma yanzu ina yake? Gashi nan ga ɓarawon nan. A ina ne nan? Kano. Ina ne nan ofis ɗin? Gaskiya ban sani ba. Hedikwatar 'yan sanda ban fa. Hedikwatar 'yan sanda ban To fa. yanzu me ka fuskanta bayan an kamo shi? Ɗan sandan ne ko kuwa ba ɗan sandan ba? Dan sanda ne kawai na kwarai ma kuwa. A shi wannan ɗan da aka kamo ɗan sanda ne ko ba ɗan sanda ba? Ɓarawo ne ranka daɗe. Azzalimi ne. Ɗan sandan bogi ne ko na gaskiya? Mucuci ne na bogi ne. Ta ka gane na bogi ne? Azzalimi ga ranar dubai ta cika. To ya kaji a ranka da kaga an kamo shi? Oyo Allah daɗin shi dole a bashi dole a biya maka kayan mutum ɗan azzalima ne shi. Allah ko? Wallahi. Nan gaba me zaka kiyaye? Na kiyaye na riga na gane cewa wannan abu ya kamata nan kare wannan abu. Yanzu nan gaban wani ya ce ba ni mashin ɗinka kai ni can ya ɗan karɓa ya ce je ka dawo za ka bashi? Bai saba ko ubansa waye ɗan ka dade. To ba. Allah ya kiyaye. Amin amin. To sai dai daga bisani mai magana da yawun 'yan sandan a nan Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa matashin daina hannunsu kuma idan Allah ya so za su miƙa shi kotu. To jama'a assalamu alaikum. Kimanin watanni 3 da suka wuce mun samu korafi a police station ɗinmu da take Bunkure daga wani matashi mai suna Abba Bala ɗan kimanin shekaru 22 da ke garin Zangon Jalabi wanda wani ya yaudare shi yana hayar babur ɗinsa ya karɓi babur ɗin tun daga nan kuma aka neme shi aka rasa ya sace ya gudu. Bayan samun wannan korafi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarnin duk inda wannan ɓarawo yake
a tabbatar da an kamo shi, wanda alhamdulillahi tare da taimakon al'umma da kuma waɗansu daga cikin waɗanda aka yi musu irin waɗannan sata suka ba mu haɗin kai, wato muka kai ga nasarar kama wani matashi mai suna Abdullatif Salahuddin, kimanin shekaru 29 da ke Brigade a nan cikin garin Kano, waɗanda mutanen gaba ɗaya sun gane shi akan shi ne wato ya yi musu wannan sata, wanda bayan an kamo shi aka nuna shi da kansa ya tabbatar da cewa shi fa wato ba faɗan sandan gaskiya bane, ɗan sandan boge ne, yana amfani da waɗannan kaya ne domin ya cuci mutane, wanda kuma ya tabbatar mana da cewa akalla ya saci babura ta waɗannan dabara na sata sun kai guda 10, wanda yanzu haka dai yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf. Yanzu haka dai mun samu babura guda 2 a cikin baburan da wato ya sace. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankali al'umma, musamman waɗanda suke irin wannan sana'a ta wato haya da babura, musamman ba a cikin ƙwaryar birni ba, a ƙananan hukumomin da suke waje, akan cewa su kula sosai, suna kiyayewa sa ido. Duk wanda ya ce wai ka ɗauki abin hawanka wai ka bashi ya ɗauke ka je ka dawo, to kai tun daga nan ma ka san akwai matsala. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa a ci gaba da yin bukukuwan sallah lafiya, a gama lafiya.